ورحمة الله تعالى وبركاته يوم من الحديث يوم قوات رمضان يقرى تلك هدى تتريب هدى عند فيه وعيدة أنه محمد صلى الله عليه وسلم ونتبه إليه أسرين تجيب وتمهور يقرى تلك هدى أسرين تتريب Zabu bin wani karatu a wannan zawiya, zawiyar shakkayu mata malami da ke nan da nufawa ga juna. Muna cikin suratul Ghafir, muna cikin aya ta 19, malam yana bayani lokaci, Malam Sani Musa malami shi zai ja baki, Sheikh Hazim Abdullahi Maraya shi ne zai mana fassara. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم هو الذي يريكم آياته وينزل لكم من السماء رزقا وما يتذكر إلا من ينيب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والذي يريكم آياته وينزل لكم من السماء رزقا وما يتذكر إلا من ينيب وبنجي يا جاي من الشيني mai cikakkiyar daukaka shi madaukaki ne sannan kuma shi mai girma ne cikakken girma sannan kuma mai cikakken iko to kamar ya ce ne ga kadan daga cikin iko na zan fada ga kadan daga cikin abubuwa waɗanda suke nuna cewa ina da girma ina da ɗaukaka zan faɗa wallazi yurikum ayatihi ubangiji wanda yake shine madaukaki shine mai girma din nan shine wanda yurikum ayatihi yake nuna muku ayoyinsa ma'ana abubuwa waɗanda suke nuna cewa akwai shi sannan kuma su nuna cewa shi kadai ne sannan kuma su nuna cewa yana da iko cikakken iko daga ciki wayunazzilu lakum minas sama'i rizqan kawo rizqan nan yana nuna cewa da farko dai an shafe wani abu wato an shafe mudafin ilaihi sai mudab ya tsaya a matsayinsa wato wayunazzilu lakum minas sama'i sababa rizqin ne to an shafe sabab wanda yake shine karbau wato kalmar da aiki ta fada masa to sai ya zamana abinda aka jingina abu zuwa gare shi wato mai mallaka sai ya karbi aikin karbau din da haka sai ya zama mansubi tunda dama shi maf'ulin bihi mansubi ne da haka sai zamana rizqan wato ubangiji shine wanda yake saukar muku da dalilin samuwar arziki arziki anan ana nufin abinci ubangiji kenan shine wanda yake saukar muku da dalili wanda yake samar da abinci wato kuma yana saukar da wannan dalili ne minas sama'i daga sama cewa daga sama anan lura da cewa idan mun daga kanmu nan ne muke ganin inda ruwa yake saukowa wato cewa sama yana nufin daga girgije ba wai ruwa ya kai sama ta ɗaya bane ballantana sama ta biyu ballantana gaba da nan an kira sama ne cewa ruwa yana sauka daga sama saboda in ka daga kanka
zaka ga daga saman kankan ne yake sakowa, amma ruwa yana sakowa ne daga girgije, bai ma kai sama ta dai ba a shi ruwan sama. Domin jirgin sama ma in ya tashi ya kai kafa 33,000 a sama, kuma ya zamana a wannan inda yake ana ruwa, to idan ya sauka zaka ga jirgin saman bai jike ba, ruwan saman bai dake shi ba, saboda jirgin saman ya wuce inda ruwan yake. Amma cewa daga sama, wato Ubangiji yana nufin daga girgije ne, daga hadari. Ubangiji shine wanda yake sassaukan muku da ruwa daga girgije, wanda yake wannan ruwa kuma shine sanadiyar samun abinci, wato sanadiyar samun abubuwan da ake kira amfanin gona waɗanda suka shafi shuke-shuke. Sannan kuma idan ba ɗauka cewa an yi ijazu haffin bane, an shafe sabab a tursai zamana kenan, an yi abinda masu balaga suke kira itilaqul musabbabi iradatar sabab, wato an faɗi abinda yakan kasance ne alhalin, ana nufin abinda yake samar da shi. Saboda haka ana nufin abinda ke samar da abinci ne, sai aka faɗi abincin. Wato ana nufin ruwan sama ne, sai aka faɗi abinda ake samun sanadiyar ruwan sama shine kayan amfanin gona. Wato wannan yana daga cikin ayoyin Allah, ruwan sama sannan ai shuka ta fito, yana daga cikin alamomi da suke nuna cewa akwai Allah, sannan yana daga cikin alamomin da suke nuna cewa Allah shi kadai ne, sannan yana daga cikin alamomin da ke nuna cewa babu wani abu da ya gagara Allah, Allah yana da cikakken iko akan komai. Domin idan ka duba, wane ne bayan Allah yakan iya yin ruwan sama? Babu. Sannan shin ruwan sama shi yake yin kansa? Ba shi yake yin kansa ba, saboda dukkan abin da ka gani ya kasantu, to akwai wanda ya samar da shi. To tunda ruwan sama ba shi yake samar da kanshi ba, akwai mai samar da shi. Sannan kuma daga cikin mutane da aljanu babu wanda ya taba da awa cewa shi yake kawo ruwan sama, domin ya ce yana isa ce tu kawo, daka babu wanda ya ce shi yake yin ruwan sama, kuma ruwan sama bai iya yin kansa. Lallai akwai wanda yake yin ruwan sama, wanda yake yin ruwan sama nan shine Allah. Sannan kuma saukar ruwan sama yana nuna Allah shi kadai ne, tunda babu wanda zai iya yi sai Allah ne. Sannan kuma ruwan saman ya sauka ya zuba cikin ƙasa, bayan ɗan lokaci sai ka ga amfanin gona na fitowa. Idan aka yi ruwan saman, manomi ya tafi bayan gari ya jana'iza iri-iri, wani ya jana'iza masara, wato ya haƙa rami ya binne mushen masara, wani ya jana'iza dawa ya haƙa rami ya binne mushen dawa, wani ya jana'iza doya ya haƙa rami ya binne matacciyar doya irin doya, wani ya yayyafa mataccen alayyahu ya jana'iza alayyahu, daga baya kuma sai ka ga sun fito ka ma samu fiye da abin da ka binne. To lallai mai yin wannan yana da cikakken iko, wato Ubangijin da ke sa amfanin gona ya fito, to babu shakka yana da cikakken iko. Sannan daga cikin abinda amfanin gona yake nunawa na ikon Ubangiji, zaka ga ruwa guda ɗaya ne dai daga girgijen nan daga hadari, sannan ƙasar kuma guda ɗaya ce, to amma kuma abinda zai fito daga ƙasar sai ka ganshi kuma ya bambanta, ya bambanta a wajen kala, ya bambanta a wajen ɗanɗano, ya bambanta a wajen ƙanshi, ya bambanta a wajen ƙira, sannan ya bambanta kuma a wajen amfani, sannan ya bambanta kuma a wajen ɗaukar lokaci a cikin ƙasar kafin ya fito. Misali, yadda masara take yi, kwanakin da take ta fito ba shi ne giginya take ta fito ba, kuma a gonar aka shuka masarar, a gonar aka shuka giginya, amma masara ta riga giginya fitowa. Sannan da masarar da giginya ɗanɗanansu ba ɗaya ba ne,
sanan da masarar da giginya girman su ba ɗaya bane, sanan da masarar da giginya kalar su launin jikin su ba ɗaya bane, sannan kuma amfanin su ba ɗaya bane, sannan kuma koda abu iri ɗaya ne, koda rake ne aka shuka a gona guda, zaka ga wannan raken ya sha bamban da wannan raken. Akwai rake wanda yake kore, akwai rake wanda yake jajajaja, ko menene dai na amfanin gonan zaka ga an samu bambanci. Amma kuma wanda yayi wannan shi kadai shine Allah, kuma da ruwa ɗaya da ƙasa ɗaya. Rake an shuka shi a cikin ƙasa, ruwa ya daki ƙasar ya fito, amma an ka cije shi sai ka ji daɗi, ka ji zaƙi. Shi kuma gauta an shuka shi, shi ma ya fito, shi in ka cije shi sai ka ji ɗaci. Barkono kuma an shuka shi ya fito, in ka cije shi sai ka ji yaji. In ka ba yaro mai rarrafe da ya ciza sai kuka, amma in ka ba shi rake ciza sai dinga nuna maka ka ƙaro mishi. Kuma duk Ubangiji ɗaya ne yayi wannan, da ruwa ɗaya da ƙasa ɗaya. Lallai shuka tana nuna ikon Ubangiji, kuma tana nuna cewa shi kadai ne, kuma akwai shi. Shine nan Ubangiji yake gaya mana daga cikin ayoyinsa, akwai sassaukar da ruwan sama, kuma ya kai ruwan saman inda ya ga dama. Misali, yanzu a duniya babu kasar da ta kai kasar Colombia yawan ruwan sama. Duk duniya su ne suka fi yawan ruwan sama, ita ƙasar Colombia. Amma kuma a wajen noma kuma suna baya-baya. Shi Ubangiji fa'alin lima yuridu ne. To, nan Ubangiji yana magana akan abinci, yana so ya nuna cewa shi maɗaukaki ne, cikakkiyar ɗaukaka. Yana so ya nuna cewa shi mai girma ne, cikakken girma. Yana so ya nuna cewa shi mai iko ne, cikakken girma. Sai ce akwai wasu alamomi waɗanda suke nuna cewa shi kadai ne, bayan sun nuna cewa akwai shi. Sannan kuma waɗannan alamomi har ila yau suna nuna cewa Ubangijin yana da cikakken iko. To, da zai fara faɗin waɗannan alamomi, sai ya fara faɗin sassaukar da ruwan sama, wanda sanadiyarsa ne muke samun abinci da sauran arziki. Ya fara kawo wato maganar abin da ya shafe abinci, wannan yana nuna maka cewa kenan babu shakka a cikin ni'imomin da Ubangiji ya yi wa halittarsa, abin da yake gaba-gaba in ka ɗauke samar da su daga babu zuwa samuwa. Wato, ni'imar a samar da mutum daga babu shi zuwa samuwa ne matul ijadi, sannan ka ɗauke kuma ni'imar ta bayan an samar da shi a bashi imani. To, babu abinda harkar duniya gabaki ɗaya ya kai a ce ba ka da yunwa, an raba ka da yunwa. To, shi sa Ubangiji ya fara faɗin wannan. Akwai hikima a cikin wannan. Wato, Ubangiji ya sauko da ruwa daga sama, daga girgije, daga hadari, sannan kuma kai ɗan adam kai naka, ka bada naka gudunmuwa, ka haƙa rami, ka binne wani abu. Amma babu wata gudunmuwa kuma da za ka bayar wajen dukan abin, ko matsa mashi ya fito. Ubangiji shi ne zai fito da abin. Wato, wannan shi ne abin da ake kira noma kenan. Amma idan ka shuka abin da kake shukawa, sai Ubangiji bai saukar da wannan abu da yake magana a nan ba, ruwa ɗin, to wannan abin da ka shuka ba zai fito ba, kuma ba za a sami abinci ba. Sannan in ka ɗauki ma arziki ɗin a yadda aka sani, wato dukiya, a duniya noma na ɗaya daga cikin abubuwan da ke samarwa ‘yan adam arziki, yake samarwa ƙasashe arziki. A shekara guda akan samu ƙasa ta samu kuɗi dalar Amerika, ba naira ba, dala
biliyan 100 da biliyan 30 da biliyan 6 da wani abu sanadiyan noma. Noma. Misali kamar akwai kasar Malaysia wanda 1974 nan Najeriya mun taimake su muka ƙara musu irin kwakwan manja daga Kalaba. Suna da nasu amma suka ƙara da namu. Yau Malaysia ita ce ƙasa ta biyu a arzikin manja a duniya. A kowace shekara takan samu akalla, ba a samu cinikin manja ba, ta samu akalla dala Amerika biliyan 20 daga manja. Kuma mu muka taimake su muka ba su irin. Ita ce ta biyo a duniya a arzikin manja tu. Ko kudin da take samu daga manja kawai. Ba karamin abu bane, ashe kaga risk din kenan dai har ila yau umma an dauke shi a ma'anar arziki na wadata, abinda ake kira dukiya. Sannan akwai mutane da yawa waɗanda yake a duniya yau attajiran gaske ne, amma suna samun dukiyar su ne sanadiyar noma da suke yi. Noma, so da haka noma hanya ce ta samar da dukiya, sannan kuma hanya ce ta samar da abinci. Sannan bayan haka kuma noman nan tana samar da abubuwa waɗanda suke ma ba abincin ba. Kamar misali yau dukkan abin da ake amfani da shi a duniya, to akwai gudunmuwar da noma ta bayar game da samuwarsa. Idan mota ce, in ba noma ba yadda za a yi mota, saboda tayoyin mota roba ne. Roba mai ake yi da ita shukawa ake yi, ana samun roba ne daga mene? Daga noma. Wayoyin motar da aka yi wayarin dur an same su ne daga jinsin roba, daga noma ne. Haka nan injini ne, rafta da aka yi da katako daga mene? Daga noma ne. Dukkan wani abu ɗan wayar hannu ce, akwai gudunmuwar noma a ciki, domin za ka ga akwai roba a jikinta ita waya ɗin. Saboda haka kaga noma ta ba da gudunmuwa wajen samuwar hatta wayar da muke amfani da ita wajen maganganu. In rediyo ne akwai waya, domin za ka ga dole akwai roba a rediyo. Talabijin akwai roba. Ko menene dai za ka ga cewa akwai gudunmuwar da noma ta bayar. Ashe lallai bai kamata a yi watsi da noma ba. Duk kasar da ta yi watsi da noma, babu shakka akwai ran da za ta yi da na sani. Najeriya Allah ya ba mu arzikin mai. Mun fara gano muna da mai 1956 a garin da ake kira Olaibiri a cikin jihar Bayelsa ta yanzu. Ba mu fara fitar da mai ba sai watan Fabrairun 1958. To wannan gano mai da aka yi, da a ci gaba da kokari wajen har a kai ga yadda za a fara fitar da shi, duk an yi amfani ne da kuɗin da aka rika samu daga noma. Amma muna samun man nan sai muka yi fatali da noma. Kuma wannan mai akwai lokacin da za a kai ba a buƙatar shi a duniya, an fara kaiwa. Saboda haka ne ya zama wajibi mu dawo mu ci gaba da rungumar noma, ko domin ma a raba 'yan ƙasa da yunwa. Misali a wannan lokaci babu yadda za a yi, na faɗa je zan maimaita, a ce za a dogara da noman fatanya wajen a ce za a samar da abinci ga mutane, ba zai yi ba. Noman fatanya ba zai iya ciyar da mutane fiye da miliyan 200 ba. Idan ka duba ƙasar Misira, Egypt, shekaru kamar 2 da watanni da suka wuce, ko kuma ma ka ce uku, wato shekara miladiya 2018, ƙasar Misira tana da taraktar noma, katafilar noma 136,140 shekaru kamar 3 da suka wuce.
suku abubuwan su karuwa yake yi. Yadda zaka gano haka a shekara ta 2009 na miladiya, a wannan shekara Egypt Misra tana da tarakta 110 ne da 188, amma a shekara tara kawai sun samu ƙarin taraktar noma 26,676. To mu a yanzu da nake maganan nan, shekara ta 2021 taraktar noman mu 7,000 ce. Sannan Misra nan mun ninka su biyu a yawa har da ƙarin 3,000,000, domin su mutane ne 100,000,000 da 3,000,000 ba su ma cika haka ba, 200,000 ne da wajen 300,000 da wani abu. To mu ɗauka ma sun kai mutum 100,000,000 da 3,000,000, mu kuma muna wajen mutum 209,000, su suna mutane 100,000,000. Kaga mun ninka su, sannan da ƙarin kuma 3,000,000. Amma waɗanda muka ninka ɗinnan har da ƙarin 3,000,000 a wajen yawa, mu da muka ninka sun nan taraktar noman mu 7,000, su suna da taraktar noma 136,000 wani abu ƙasar Misra. To kaga lalle akwai wasa a cikin al'amarin cewa a wadata ƙasa da abinci. Tarakta 7,000 a ce an tanaje ta don mutum fiye da miliyan 200. Abinda yasa na kawo misali da ƙasar da ke Afrika, ƙasar da na kawo jiya Poland ita ƙasa ce ta Turawa, da shi yasa na dawo Afrika in kawo misali. Amma da an yi magana uwa, wa za a ce uwar shiriri ta ke ne. To ga ya tana da tarakta, zan maimaita 136,000. Amma uwa na da tarakta 7,000. Sannan uwa tana da 'ya'ya 209,000. Yar kuma tana da 'ya'ya 103,000. Amma ta tanadi bambancin ma ba ma abin nan, ba ma wajen aunawa ma kwata-kwata Egypt. To saboda haka dai girman Allah, gwamnati ta rungumi noma da gaske ba da baki ba. Laraba suna cewa almar'u bima fa'ala la bima qala, shi mutum ana lura da shi ne da abin da ya aikata ba abin da ya faɗa ba. In ka ce muna kula da noma, sai a duba me kake da shi a ƙasa na kula da noma. To da haka in an kula da noman nan, za a raba mutane da yunwa sosai sosai sosai. Wa yunazzilu lakum minas sama'i rizqan wa ma yatazakkaru. Allah ya ce waɗannan ayoyi wato alamomi da suke nuna cewa akwai ni, kuma ni kaɗai ne, kuma ina da iko akan komai, wanda daga ciki akwai sassaukar da ruwan sama domin ku samu abinci, ku samu arziki. To ba kowa ke kula da waɗannan ayoyi ya wa'azanti ba, ya gane cewa akwai ni, ya gane cewa ni kaɗai na cancanci bauta, ya gane cewa ina da iko akan komai. Ba kowa ke samun wannan wa'azantuwa ba, illa man yunib, sai wanda ya koma da al'amarinsa zuwa wurin Allah, sai wanda ya koma zuwa wurin Allah, ya yi watsi da shirka ya kama imani, ya yi watsi da saɓan Allah ya kama biyayya ga Allah, ya tsaya kyam ya yi tunani, to shi ne yakan iya wa'azantuwa da waɗannan alamomi ya gano cewa lallai tabbas akwai Allah, sannan kuma Allah shi kaɗai ne, sannan kuma yana da cikakken iko. Domin nan idan mutum bai yarda Allah shi kaɗai ne abin bauta ba, ga ruwan sama ana yi, duk abin da mutum yake bautawa, duk ranar da aka yi hadari ba a yi ba, zai iya cewa ku bari abin da nake bauta bari mu roƙe shi ya mana. Mai bautar gunki zai iya sa yanzu cewa gunkin shi ya ruwa? Mai bautar kunkuru zai iya ta to kunkuru ba muna cikin fari,
ka saukar mana da ruwa zai iya yi saboda haka ubangiji shi kadai ne abun bauta babu wani abun bauta sai Allah shi kadai na'am hada wallaha mukhlisina lahu dina walau kariha al-kafirun saboda haka ne zaka gani ga mukasan mu idan mutane ake nema manoma muna da yawa gashi Allah ya ba mu ruwan sama daidai wa daida yadda ake bukata ba wanda yakan yi barna wacce take wuce hankali ba gashi ya ba mu yanayi na zafi da yanayi na sanyi gashi ya ba mu kasa ta noma muna daya daga cikin kasashen da Allah ya yi wa kasar sa albarka duk abin da kake ji ana nomawa a wata kasa za a iya noma shi a Najeriya in ba a noma yayi a can ba in an je wani bangaren kasar in an noma zai yi amma abin takeici a wajen yalwar abinci yalwa ta abinci ba wai ma yawan noma ba a ce yalwa ta abinci wanda yake akwai ma'aunai guda uku na faɗa kwanaki zan maimaita na farko samuwar abincin na biyu wadatar ƴan ƙasa akan su amfani da aljihunsu su samu abincin na uku kyan abincin don ka auna waɗannan abubuwa guda uku a duniya mu ne na 94 na 94 ya kamata a ce da muna da abin nan a ce aƙalla muna goman farko wanda da ba haka bane akwai lokacin da dayawa zaka ji ana mene a Kano ana dalar mene dalar gyada yau ina dalar bata saboda sakaci daga muna samun mai kamar da na faɗa da farkon nan muke fatali da noma yau ba dalar gyadan kila ma ko buhun gyadan babu balle dalashi dan a kudu maso yammacin kasar ne da sanadiyar wannan yanki Najeriya muna muke na ɗaya a arzikin koko yau abin ya zama tarihi kwakwan manja wajen ƙasar Ibo kudu maso gabas da abin da ya kudu maso kudu na yanzu in ka hada su tun da da duk abu ɗaya ne sanadiyar abin da Allah ya yi wa ƙasar nan a wannan yanki kawai a duniya muna cikin ƙasashe waɗanda suke gaba-gaba wajen arzikin manja ka ji dai wanda ma muka dan san mata iri a duniya yau takan samu aƙalla duk shekara dalar America biliyan 20 mu a tsarin manjan an mamance da mu saboda haka in ka duba auduga mun ba da gudunmuwa a da wajen audugar da ake amfani da ita a duniya mun yi watsi da wannan saboda haka yana da kyau a ƙara dawa a rungumi noma din nan na'am fadawullaha mukhlisina lahu dina walau karihal kafirun Allah ya ce fadawullaha saboda haka ku bautawa Allah tunda kun ji dai ga kaɗan daga cikin alamomi waɗanda suke nuna ikon Ubangiji suke nuna samuwar Ubangiji sannan kuma suke nuna cewa Ubangiji shi kaɗai ne ba wanda yake iya yin ɗaya daga cikin waɗannan saboda haka fadullaha ku bautawa Allah mukhlisina lahu dina kuna masu tsarkake addini gare shi kaɗai ma'ana ku yi addini gare shi kaɗai ku yi ayyukan ibada a gare shi kaɗai kar ku bautawa kowa kar ku yi wani aiki don kowa ko don komai a'a ku tsarkake addini ku tsarkake ma'ana ibada ga Allah shi kaɗai walau karihal kafirun kuma wannan ibada da za ku tsarkake ku yi ta ga Allah shi kaɗai to ya zamana cewa ku yi ta fa walau karihal kafirun ko da kafirai sun ƙi ku bautawa Allah shi kaɗai to ku yi ko da kafirai ba sa son ku bautawa Allah shi kaɗai ku yi walau karihal kafirun Ubangiji da hikimar sa kina ya riga ya san cewa akwai lokacin da a cikin bayinsa za a nemi ko ta tilas ko ta hikima a hana su wata bauta ta shi sai ce to kar ku yarda ku bauta mini ni kaɗai ku tsarkake ibada gare ni ni kaɗai ko da kafirai sun ƙi
ku yi ma'ana kar ku biyayya ga kafirai ku yi biyayya gare ni wannan ya ƙara dawo da magana ku wannan magana ta ku domin ka gani kai sadaka wane ne ya halatta a yi Allah da nassin alqurani ba wai hadisi ba da hadisi ne ana iya cewa hadisin da ifi ne ko kuma ma kila ce hadisin maudu'i ne amma nassin qurani sannan kuma babu wata aya da ta soke wannan magana ta ubangiji sannan ma'aiki har ya tafi gidan rahama bai ce kar a yi ba ya ma yi sahabbai da sun yi mafi yawan akwai sahabbai waɗanda sun yi sannan kuma ba a samu sahabi ɗaya ba da ya inkari ya ce kar a yi saboda menene umarni ne Allah ya bayar wanda yake bukata to kaga ubangiji ya halatta a yi kuyangi saboda haka idan ka yi kuyangin nan ka yi ne da niyyar bin umarnin da ubangiji ya bayar har ya ce in kai haka ma kai ba abin zargi ba ne to in kafiri ya zo ya ce kar ka yi sai ka bari walau karihal kafiru wato duk wani abu wanda Allah ya ce a yi ka yi don Allah ɗin kuma koda kafirai sun ƙi idan yanzu mutum yana da sadaka sai aka tambaye shi Allah gata mallan kana da sadaka ya ce ina da ita waye ce kai sai ce Allah ne ina Allah ya faɗa ka sai ce baka karanta Qur'ani ba ne baka ji Allah yana cewa wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin mu'minai sune waɗanda suke tsare farjin su ba su amfani da shi sai dai a game da matan su da kuma kuyanginsu fa innahum ghayru malumin fa innahum lallai su mu'minai waɗanda suka yi amfani da al'auransu wajen biyan bukatarsu ta hanyar matansu na aure da kuma hanyar kuyanginsu ghayru malumin su ba abin zargi ba ne sai ce to kaji dalilin da yasa nake sadaka to ai sadaka ba kyau to wanda yake sadaka ba kyau shi kuma ya isa ya kawo inda Allah yake babu wallahi bai isa ba sai dai yace mene ai an yi yarjejeniya wato kaga an yi yarjejeniya a soke abinda Allah ya faɗa ma'ana an yi yarjejeniya a haramta halal haramta halal menene ridda ne haramta halal in abu halal ne sai ka ce haram ne to ridda ne mutum ya yi ridda saboda ya ja da Allah Allah ya ce halal ne kai ka ce a'a haram ne to yanzu mutum ya yi ridda hakanan idan Allah ya ce kaza haram ne sai ka ce halal ne ka yi ridda saboda haka abubuwa ne waɗanda yake bayan ai fada da Allah din kuma wanda ya yarda shi kuma an raba shi da addinin shi bai sani ba domin ijma'i ne cewa halatta haram da haramta halal ridda ne shi yasa ubangiji yake cewa duk abin da za ku yi na addini ku yi shi dan nini kadai kuma ku yi wannan abun koda kafirai sun ki kamar yanzu ku yangan nan duk duniya waye ya tsani ku yangi kafirai domin zan maimaita bari man ƙara komawa baya a fara ma magana a duniya cewa a daina bauta ba bayi ba cinikin bayi kwata-kwata ma maganar a duniya ranar da aka yi ta na farko a duniya shine 1688 yau shekara 333 kenan an yi wannan magana ne ta farko a garin da ake kira Germantown yanzu yana cikin jihar Pennsylvania ta ƙasa America kaji wanda suka kawo abin kenan kuma tsabagen kafirai ne shi yasa ubangiji yake cewa ku yi addini kuma ku yi shi danni sannan kuma ku yi koda kafirai sun ki so da haka yau zan ƙara maimaitawa duk wanda ya soki tsarin kuyanga ya soki alqur'ani ya soki wallazina hum li furujihim hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin a wajen biyan bukata tsakanin mace da namiji laifin da kawai mutum zai yi
shine in ya zamana ya biya sha'awar ne da macen da ba matar shi ba da kuma macen da ba kuyangarsa ba shi yasa ubangiji yace famanin tagawara a zalika duk wanda ya nemi biyan bukatar shi to ta hanya wanda ba biyan nan ba fa ulaika humul adul to waɗannan su ne waɗanda suka ketare iyaka amma yanzu idan mutum kage yace ba kuyangi kage kenan yanzu ya cire tsarin kuyangi ya mai da shi duk wanda ya shi ma ya mai da shi al'adi yanzu ya canza maganar Allah ta cikin alqur'ani ko da bai canza ta a rubuce ba so da ka shi yasa boko da kake gani kifi ne da kaya shi kifi yana da kyau naman shi da dadi amma sai ka ci da mene sai ka ci da mene mana in zaka ci kifi sai ka lura da kyau ba kaman naman sa bane shi naman sa da ka dauka tura baki naman kaza da ka yaga tura baki naman zabo haka naman bunsuru haka naman akuya haka naman tantabara haka amma kifi in kace zaka yi mai yadda kai wa naman sa me zai faru zai makale saboda haka karshen te kashe mutum ma to da haka shi ilimin boko kifi ne kifi duk da yake yana da kaya nama ne mai dadi nama ne wanda ya ma fi amfani ga wasu in sun kai wasu shekaru fiye da naman sa amma in za su ci sai sun mene sai an kiyaye sai an duba so da haka duk wanda zaka je na suka kuyangi na zaka ga dan boko ne shi ko dama almajiri yana dibar wasu daga cin halayen malaman sa ko ya sani ko bai sani ba yana dibar wasu daga cikin halayen malamansa to shi malamin boko bature ne shi kuma bature daga cikin abin da ya fi gaba da shi shine addinin da kake yi to saboda haka yana ganin ya fi ka wayo kamar yadda kakan wabera wayo ka sa mishi ka sa maganin shi a daddawa ko ka sa a kifi ko ka sa a nama shi bera da yazo tunda bai da wayo gani yake daddawa ce ko da ya sa baki me yake faru in ya ja abin zuwa cikin sa to haka abin da yake faruwa kenan so da haka duk abin da kaga turan nan sun kawo ka duba addinin ka shin yayi karo da kiran sallallahu alaihi wasallam da farkon lokacin ta barin ka juna da kewaye Allahu akbar Allahu akbar Allah Saurari kiran sallar asar daga farkon lokacin tagaran Kaduna da kewaye wanda Honorable Nasiru Usman mai sunan Malam da tsohon shugaban majalisar dattawa ta kasa Dr. Abubakar Bukola Saraki da Honorable Isa Ashiru Kodan suka dauki nan kawo muku Allah ya saka musu da alheri amin iba yayi karo da abinda annabi ya faɗa ko bai yi ba tamam ba haka ba yanzu ka tambayi masu suka kuyangin nan dan Allah dan annabi kafin ranar Laraba 9 ga watan Maris miladiya 1927 idan mutum ya sadaka ya saba wake sun ce bai saba ba amma daga ranar wai da ake yarjejeniyar nan da turawa to in kai ba kyau wato bature shine yanzu ya soke abinda Allah ya faɗa a cikin alqur'ani uzbillahi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shi yasa kake ganin sanadiyar irin waɗannan abubuwan ne kakannin mu a baya suke cewa dan boko kai boko ko a wuta ko da irin wannan ko sai zaka je wani zuwa kai dan makarantar boko ko ba karatu ba sallah sai yawan zagin malam ko duk ba an yi wannan ba saboda lura da wasu abubuwan da haka duk sanda kaga hayaki fa akwai alamun wuta ko da haka maganganun da kakannin mu nan suka faɗa a baya to akwai dan kanshin gaskiya a wannan al'amarin yanzu wanda suke faɗin wannan ba dan sun yi boko ba ba za su yadda da soke yadda bature yawa qur'ani ba boko ne ja musu so da haka sun ci kifi ne ba su cire kaya ba so da haka boko yana da kyau amma a lura sosai sosai a lura da kyau na'am
رفيع الدرجات ذو العرش يلقي الروح من أمره على من يشاء من عباده لينذر يوم التلاق. رفيع الدرجات ذو العرش يلقي الروح من أمره على من يشاء من عباده لينذر يوم التلاق. Ubangiji har ila yau wanda yake shine yake saukan mana da ruwa daga sama, sannan kuma shine da ikon sa yake fitar da shukar da muka yi, shine yakan samu mana da abinci, ya samu mana da arziki ta hanyar noma, ya saukar da ruwa abinda muka binne a ƙasa ya fito da shi. Sannan kuma Ubangiji nan yana da ayoyi, ma'ana alamomi dewa da suke nuna cewa akwai shi, kuma shi shi kadai ne, kuma yana da cikakken iko akan komai. To ga wasu ma siffofin nasa, rafi'ud darajati, ad-darajat anan siffofi ba darajoji ba, wato yana da madaukakan siffofi, siffofinsa madaukaka ne. Rafi'ud darajati siffofinsa sun ɗaukaka, matuƙar ɗaukaka siffofinsa, rafi'ud darajati. Sannan kuma zul arshi shine yake da al'arshi. Ubangiji ya kawo al'arshi ne nan saboda duk cikin halittar Ubangiji gaba ɗayanta, in dai girma na jiki ne, to babu kamar al'arshi, babu abin da yake al'arshi girma. To Ubangiji shine mai al'arshi, shi ya halici al'arshi, shi ya mulki al'arshi, sannan kuma al'arshi bawansa ne, ballantana abinda bai kai al'arshi girma ba a cikin halittar Allah. A wajen girma dai kankatin shine al'arshi. To Ubangiji ne ya halici al'arshi, wannan ya nuna akwai lokacin da ba al'arshi, sannan kuma tunda al'arshi halitta ne, akwai lokacin da za a yi ba al'arshi, saboda kullu shay'in halikun illa wajaha, komai zai halaka a neme shi a rasa illa wajaha, sai dai zatin Ubangiji. To nan irin mutanen da suke cewa wai Allah yana kan al'arshi, a'udhu billahi, amma yana kan al'arshi saboda wai Allah ya ce ar-rahmanu 'alal arshi istawa, Allah mai rahama ya daidaita kan al'arshi, sai ka ji sun ce wannan aya ta nuna Allah yana kan al'arshi, a'udhu billahi. Don Allah al'arshi halitta ne ko ba halitta bane? Gashi Ubangiji ya ce zul arshi, Ubangiji shine mai al'arshi, ma'ana shi ya halicci al'arshi, shi ke mallaka al'arshi, sannan al'arshi bawansa ne. To shi Allah halitta ne? Don Allah akwai lokacin da babu al'arshi ko kuwa? Akwai lokacin da babu, tunda halitta ne akwai lokacin da ba a halicce shi ba. To shi Ubangiji akwai lokacin da babu shi? Wal awwal wal akhir, Ubangiji shine na farko, farkon da ba shi da farko, babu lokacin da babu Allah. To idan ka ce Allah yana kan al'arshi, to kafin Ubangiji ya halicci al'arshi, Ubangijin yana ina ne? Wato sai da ya al'arshi kenan ya dawo, al'arshi ya tare. Allah ya tsare mu da irin wannan tunani, domin babu lokacin da babu Allah, shi kuma al'arshi akwai lokacin da babu shi. To sai yanzu ka zo ka ce a ai Ubangiji yana kan al'arshi, saboda ai Allah ya ce ar-rahmanu 'alal arshi istawa. To lokacin da Ubangiji, tunda shi babu lokacin da babu shi, lokacin da babu al'arshi Ubangiji yana ina ne? Sannan kuma a wani lokaci ne bayan yayi al'arshin ya tare a kai? Sannan ranar lahira, ranar da za a nemi al'arshi a rasa, ina Ubangiji zai koma? A'udhu billahi. Abinda ake nufi da ar-rahmanu 'alal arshi istawa, wato shi larabci, da aka Qur'ani an saukar da shi da larabci ne, dole ka fassara shi a bisa ka'idar larabci. Fassara kalmomin larabci kamar sauran kalmomi ne, wato kamar ana fassara su ne kamar ɗan adam akwai mukullai a hannunsa. Idan akwai mukullan shago da yawa a hannunka, in ka zo ya kakan yi, sai ka sa wannan, idan bai yi ba sai kai mene, sai ka canza, in bai yi ba sai kai mene, sai ka canza, har sai an samu wanda ya daidai, sai a buɗe shago. Haka ma mota, to haka kalmomin larabci suke. Idan ka zo ka ba da wannan fassara, sai ka ga bai dace da zatin Allah ba, saboda akwai wata ƙarina ko
ko dai karina kusa ko ta nesa to sai ka canza kan misali in ka ce arramanu alal arshi sawa tunda istawa ala yana daukar daidaito kamar yanzu ni din nan istawaitu alal kursi na daidaita akan kujera ko to sai kace ubangiji ya daidaita shi ma akan al'arshi sai ce kai laisa ka mislihi shay'u baba abin da ya kama da shi sannan kuma in kace ya al'arshi ya daidaita to akwai lokacin da baba al'arshi to lokacin ubangiji yana ina kuma ranar da za a nemi al'arshi a rasa ina ubangiji zai koma sai kace kai ya daidaita nan bai wannan mukulli bai ba to sannan larauci kuma istawa ala yana daukar rinjaya fin karfi idan aka ce qadistawa zaidun ala amru ma'ana zaid ya rinjaye amru ya fi karfin amru kenan sai kace to arhamanu ala arshi istawa Allah mai rahama ya rinjaye al'arshi ya fi karfin al'arshi tunda al'arshi shine babba a cikin halitta a wajen girma ya fi kowace halitta girma ballantana abinda bai kai ta ba kenan ubangiji ya fi karfin al'arshi ya rinja kai wannan ya dace to wannan shi ake nufi to saboda haka arramanu arshi sawa yana nufin mene ubangiji ya rinjaye al'arshi ballantana abinda bai kai al'arshi ba ubangiji ya faɗa haka ne domin ya gaya wa bayinsa cewa halitta ta gaba ɗaya na fi karfinta ga babban su ma al'arshi na fi karfin shi ballantana wanda bai kai shi ba shine ma'anar arrahmanu alal arshi istawa ba wai ya daidaita ba ya hau kai ya zauna uzu billahi larabci yana da wannan misali jaddu a larabci me kenan kaka wannan wutala jaddu rabbina jaddu kaka kaje islamiya an fada maka ma'anar jaddu ranar da ka fara shiga aka ce din da kaga jaddu kaka eh kaka ko eh malam jaddu mene kaka to da ka zo karatun qur'ani sai ka ga wa annahu ta'ala jaddu rabbina wa annahu lalle da al'amari yake ta'ala jaddu rabbina kakan ubangijinmu ya daukaka ba malam ne ce maka jaddu kaka ba jaddu kaka man jadduhu ai kakan shi gashi wa annahu ta'ala jaddu rabbina haka ake nufi ina me yake nuna ba kaka ake nufi ba saboda ubangijinmu din bai haifa ba ba a haife shi ba balle yayi kaka to wata ma'anar jaddu girma wa annahu lalle da lamari yake jaddu rabbina girman ubangijinmu ya daukaka to wannan da shi ake nufi haka ake nufi aba wai da mutum ya zo guri guda ya dane shi ke arhamanu alal arshi istawa ai gashi istawa ala yace dalla sultan me kenan sultan ba sarkin musulmi ba to shikenan a islamiya sultan sarkin musulmi yara suka haddace ranana karatun alqurani ya ma'asharal jinni wal insi in istata'tum an tanfuzu min aqdari samawati wal ardi la tanfuzuna illa bi sultan ya ku jama'ar jannu da mutane in kun samu dama ku shige sararin samaniya to ku zarce din amma la tanfuzuna ba za ku iya zarcewa ba illa bi sultan sai da sarkin musulmi Allah wannan zai yi balle na rena ah to na ga ka samu sarkin musulmi ku tafi ko kuma ka je ka zafi ga shi Allah ya taimake mu masaba Qur'ani ne yace ba za mu iya zarciya sararin samai ba dole sai da kai wannan yayi yayi ba to sultan sarkin musulmi sultan hujja la tanfuzuna illa bi sultan ba za ku iya zarciya sararin samaniyan nan ba illa bi sultan sai da hujja hujjar ma'ana ilimi to wannan yayi al-kuffaru manoma al-kuffaru kafirai ya ayyuhan nabiyyu jahidul kuffara wal munafiqina wa ghaliz alaihim al-aya a islamiya ana koya ma al-kuffaru kafirai ladan sai kazo kamar sali jaysin ajabal kuffara nabatuhu kamar misalin hadari ne
ya ba manoma mana abin da yake fitarwa tsiri amfanin gona ya ba manoma sha'awa nan zaka ce ya ba kafirai haka kuma a wata islamiyar an koya ma al-kufaru manoma al-kufaru manoma al-kufaru manoma rannan sai ka zo kana karatu al-qur'ani ya ayyuhan nabiyyu ya kai wannan babban annabi jahidul kufara ya haƙi manoma wallahi ba saboda haka ne shi inna anzalnahu qur'anan arabiyyan dole ne sai an koyi ka'idojin larabci in ba haka ba za a yi tashir mai kawai fadullah muklisina laudina walau kari al-kafirun rafi'ud darajati zul arshi ubangiji shine mai al-arshi yulqir ruha min amrihi yulqir ruha mana yana aika wahayi ar-ruhu anan wahayi ba kaga ga wata mun hadu dai ta anan kuma ar-ruhu rai ar-ruhu wahayi dalilin da yasa akai itlaqin ruhi anan ana nufin wahayi akai istiar aka aro kalmar ruhi ana nufin wahayi saboda me shi wahayi shine yake raya zuciya wahayi shine yake rayar da zuciya matata wato zuciyar mushrikai in su domin shi mushriki matace ne kafiri matace ne mumini shine mai rai menene yake rayar da zuciya matacciya wahayi ko to shi kuma ruhi shine yake rayar da jiki gangar jiki da zaran yanzu ba rai sai ka ji ana kiran mutum an canza mai suna sai ka ji a matsar da gawan nan saboda yanzu ba rai ba za ka ji an ce a matsar da mutumin nan ba sai ɗan kaɗan dalla an wanke gawar ba za ka ji an ce an wanke wani ba yanzu ya zama mene ana kiran shi gawa an canza mai suna saboda babu ruhi to nan shi yasa ubangiji ya kira wahayi da ruhi saboda yadda ruhi ke raya rai haka wahayi ke raya zuciya haka ruhi a wahayi yake rayar da matattu wato mushrikai kenan yulqir ruha ma'ana yulqil wahaya ubangiji kuma yulqiya nan akan wazanin af'ala yuf'ilu af'il yana nufin mene ma'ana saukarwa ko aikawa ubangiji shine wanda yake aika wahayi min amrihi daga al'amarinsa wato shari'arsa abinda yake so a yi to sai ya aika ta alaman ya sha'u ga wanda ya ga dama min ibadi daga cikin bayinsa wato ubangiji shine yake bayar da annabta shike bayar da manzanci ga wanda ya so a cikin bayinsa ubangiji shike yin wannan kuma yana bayar da wahayin ne mana yana bayar da annabta da manzanci ga wanda ya ga dama daga cikin bayinsa domin shi manzo din liyun zira yau matalak domin yayi wa sauran halitta gargadin ranar haduwa din nan ranar haduwa wato ranar kiyama kenan dama babban aikin manzo shine inzari da kuma tafsiri ya inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira mai gargadi dan menene Allah ya kira alkiyama ranar haduwa yawmat talak ranar haduwa saboda ranan ne halittar sama za ta hadu da halittar kasa anan a duniya kowa da gidan shi mutanen duniya suna nan duniya halittar sama tana sama halittar kasa na kasa ranar alkiyama duk za a hadu fure guda sannan halittar farko za ta hadu da halittar karshe biliyoyi an riga an binne su sun tafi mun kuma ga mu muna da rai labarin su muke ji to akwai ranar da duk zamu hadu sannan kuma akwai ranar da wanda aka bautawa zai hadu da mai bauta wato zamu hadu da Allah sannan kuma ita ce ranar da waɗanda aka bautawa din ba sun sa cewa a bauta musu ba basu ba da izinin a bauta musu ba kamar waɗanda suke bautan mala'iku da waɗanda suka bauta Annabi Isa da waɗanda suka bautawa Uzairu misali ko kuma sauran dukkan ma abubuwa misali wayanda suke ba musulmi ba masu bautar wasu abubuwa to ranar za su hadu da mutane ko halittar da suka bautawa sannan kuma ranar alkiyama ce ranar da za a hadu da azzalimi da waɗanda ya zalunta duk wanda ya zalunci halittar ubangiji
to shi da waɗanda ya zalunta kiyama za ta hada su. In yanzu baka iya zuwa kusa da shi, kai hakuri, akwai ranar da za ku hadu, shine kiyama. Yau matala ke na ranar haduwa. Na'am. Yau alhamdulillah za mu tsaya a nan saboda lokaci. Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya kara manzon Allah matsayi, duk abin da ke damun kasar mu Najeriya da sauran kasashe na duniya Allah kai mana maganin su saboda matsayin annabi a wurinka. Allah ka ji kan iyayenmu da malaman mu, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya karbi dukkan ayyukan mu na alheri, ya yafe mana na kurakurai saboda matsayin annabi a wurin Allah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, إياك نعبد وإياك نستعين إهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله كقدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.